subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin ayyukanmu idan mun ɗora. Idan mace ta yi aure. Guzurinmu na yau mun shiga ne cikin taskar Ibn Taymiyyah da yake cewa a cikin littafinsa mai suna Fatawal Kubra mujalladi na 3 shafi na 146. Almar'atu idza tazawwajat kana zawjuha amlaka biha min abawayha wa ta'atu zawjiha alaiha awjab. Hakan yana nufin ita mace idan ta yi aure to mijinta ya fi ƙarfin madafan iko a kanta fiye da iyayenta, kuma biyayyar mijinta ya fi zama wajibi a kanta. Babu shakka wannan matsala ce da ya dace a ce kowace macen da take kallon aure a bisa matsayinsa na ibada ta san shi.